Dan masu kuɗi, ka sha zama dan masu kuɗi. Jarumin maza, maganin dan masu kuɗi. Ko kin san kowaye ni? Ni ne nan dan masu kuɗi. Wannan gayan idan shi kar yake. Anya ki a ci wannan kuɗin kuwa? Ke Hindu, wannan wani irin rashin tarbiyya ce? Me haka iye? Ka san me ta yi ne? Me ta miki? Position ina fa ta zauna. Position, oh, har wani position kike da shi? Malam da Allah baka ga yaren da muke zaune da ita a nan wurin ba da Allah. Ko so yake warware mana kullun da muke kokarin shiryawa. Inda nake ganin ki din nan na san ba karamar wayayen mace bace ki, saurayin ki ba karamar sa'a. Wallahi idan ina tare da ki komai zan iya yi. To ka gwada mana ko za ka iya. Subhanallahi. Ai da ka ganin hannuna ma ba tambaya, wannan ai hannuna ce. Dan masu kuɗi, dan masu kuɗi, dan masu kuɗi. Haba yar uwata, namiji ne fa shi, ni kuma mace ce. Kun kulla wata alaka da shi ne? Wannan shi ne tambayan da nake mu zuciyata. Na so a ce Allah ya bani dama na kashe shi. In dai ina raye, insha Allah ni zan yi ajalinsa. Dan masu kuɗi, ka sha zama dan masu kuɗi.